Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan dai ku sha lafiya. Yau za mu nuna muku wani application mai matuƙar muhimmanci. Kamar wani application ka wanda zai taimaka mana sai ka samu gazan aiki da wayarka cikin sauƙi. Kuma kuwa shi ɗebo wani application mai suna Toolbox. Yawa gashi wannan app in ka ɗebo shi cikin Google Play Store za ka shiga ciki ne kamar haka. Dan bayan ka shiga ciki ne kamar haka za ka zo nan wato na saman na harko wannan gashi na sarko sai kunna shi kamar haka. Bayan ka kunna shi zai buƙaci ka bashi dama shi za aiki cikin wayarka. Za ka zo nan sai kunna shi kamar haka. Bayan ka kunna shi sai bayan kayo baya za ka zo nan ƙasa gashi ƙasa kana gani nan ka rubuta change floating icon. Yawa gashi za ka danna kamar haka. Bayan ka danna za ka zo nan saman nan wato gallery za ka zo ka danna kamar haka. Bayan ka danna za ka zo nan sai ka zaɓi hoto wanda za ka aza. Bayan ka zo za ka so cikin gallery. Bayan ka shiga gallery za ka zaɓi image wanda ya ma mu bari mu zaɓi wannan wato wanda image shi zama aza. Yau bayan ka set image haka za ka danna wato alamar done. Za ka yi done. Yau bayan ka done gashi nan zaka tsaya dawo ma gehe. To yanzu ka dawo nan ga premier position gashi inda an rubuta Senelac app. Za ka danna kamar haka. Bayan ka danna nan sai ka zaɓi app ɗin da kake so su zan hawa kan wannan app. Yau yanzu mu bari mu zaɓi mun zaɓi YouTube Studio, WhatsApp, telephone da kuma Google Play Store da Facebook. Kaga su muka zaba. To yanzu bayan ka gama wannan sai ka hito. To bayan ka hito dai gashi kuna dai gani ne gashi. Yanzu bari ka gani mu shiga WhatsApp. Yanzu gashi nan kai tsaye mun shiga WhatsApp. Yanzu kana gani gashi cikin WhatsApp gashi kuna gani. Yanzu da ka danna app ka haka kaga app ɗin da a ciki ne zai bayyana gashi nan. Yanzu muna son mu shiga YouTube. Ka kai tsaye da mu danna sai cikin YouTube gashi nan app ka gani. Yanzu kuma da nan muna son mu koma cikin WhatsApp ko kuma mu koma cikin Facebook. Ka kai tsaye da mu danna nan ka gashi ne ta cikin Facebook. Kuma yanzu da nan dai muna son mu shiga kuma wuri kai tsaye shi wannan app zai kai inda muke. In app ɗin ya dame ka akwai yadda za ka kai kashe ne shi kawai shi sabka da saman telefon ɗinka. Yawa za ka fito kamar haka. Za ka koma cikin wannan wurin wannan. Da ka koma wannan za ka zo nan saman nan. Da ka kashe haka ka gashi nan kaga app ɗaya ya ɓace. Da ka danna kuma app zai dawo. Da ka kashe ya ɓace da ka danna kuma zai dawo. To insha Allah wannan na ƙarshen bidiyo kuma sai cikin wani bidiyo.